dan Allah dan Allah ni wallahi haba me ma aka yi me aka yi ita fa sunna da ke gani raya ta fa sai an yi haƙuri haba da Allah to ni ba zan iya ba na gaji a'a haka ake kin san wato al'amarin sunna aka ce miki sunna ce ta ma'aiki za a raya sai da haƙuri kin ga shekaran jiya da jiya kin mun abin da nayi mamaki kin ce mu in baki kyauta ba zan taba yi ba sai na baki kyauta na dauka takardun gida na baki na dauki mukullin mota na baki na ce filin na kanuwan uwata na dauka na baki kace sai da takardu sannan kika yi min abin da nake so yanzu kuma a ce sunna ba za ki tsaya ki raya ta ba ni ma yau sai ka min abin da zan ji daɗi tukunna to me kike so a miki ai ke amarya ce ba kya ƙarya ko kin kashe dan maki su gida ba za a kore ki ba amarya me kike bukata faɗi bukatanki ni a inda za a raya sunna ba matsala bane ai ni ko me ma dai a bani amma ni dai baran iya ba kin san me zai faru yanzu ina ganin na baki wayan nan rike ta kin san dai tsadar ta wannan waya me gida waya kuma wannan wayan na baki ita ta kin yaso ki je ki ba kan waki yanzu kai magana amma kawai da haka nan kawai babu komai ne gaskiya shiga mu je yawa ka bi lissafi a ci gaba da gashi soya sai ran sallah yawa kai a'a haraka